رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله muna da godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da zai tsara mu ba mu lafiya ya ba mu ikon zuwa a tattara wannan majalisi a wannan zaure da fara muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a madadin hukumar da wadda ita ta asasa wannan lanta tun shekara da shekaru a madadinta na su da yi wa babban malamin a wannan lokaci shi ne zai mana wannan lanta malam Aliyu Muhammad a radio ne masu sanar da tura ana ubangiji ya fata muku da alheri da kuma ya taimaka ya kare ilimi a amfani. Masha Allah, Allah ya saka da kai yanzu za mu saurari malam Aliyu Muhammad Bakir wanda zai yi mana magana a kan musulunci addinin Allah ne na gaskiya wanda shi ne kafin da za a magana a kan musulunci addinin Allah ne na gaskiya. saboda haka ba da wanda lokaci ba zan kirawo malam Aliyu Muhammad Bakir wanda zai gabatar da wannan lakcin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwa, iyaye da yayye da ƙanne, ina mana marhaban da zuwa wannan waje mai albarka, a wannan waje a kuma wannan wata mai albarka na Ramadan. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taken wannan bayani da zan yi shine musulunci addinin Allah ne na gaskiya. Kafin in faɗi ma'ana ko kuma
asalin abin da ya sa na ce zan yi bayani akan wannan shine dalili shine addinin musulunci ya kasance addini da shi kadai ne addini a wurin Allah, amma da yawa a cikin musulmi wanda mafi yawa ba a fahimci cewar addinin musulunci shi kadai ne addini ba. Da yawa akwai addinai musamman a zamani ko kuma a mataki na duniya, ana ganin addinai da yawa suna nan wanda a yadda ake bayanai addinin indiya na 'yan hindu shine aka ce ya fi kowane addini dadewa a yadda bayanai suke a tarihi na duniya. Akwai addinai irin su addinin buddha da addinin sikhi da addini na baha'ism wanda duk rassa ne daga addinin hindu. Shi addinin hindu abu ne wanda ake cewa an samo sunan addinin ne ta wani yanki na indiya saboda wani ruwa haka kogi, shine ake bayyana mutanen wajen da wannan suna na hindu, kuma har ya zama addinin ma ana faɗa masa wannan suna. Amma asalin addinin an ce ba za a iya faɗan takamaimai ga wanda ya fara yin addinin ba ko ya kawo shi, don haka ne ma aka samu ɓangarori daban-daban kamar addinin buddha wanda shine addinin da aka ɓangaro shi daga cikin addinin hindu, wanda Siddhartha Gautama wanda aka fi sani da buddha shine wato ya samar da wannan addini. Addinin yahudanci da addinin kiristanci da wasu addinai irin su zoroastrianism da sauransu, a cikin manyan addinai waɗannan addinai ana cewa addinai, kuma musulmi a lokacin da zai kira su da sunan addini sai dai idan yana so a fahimce shi. Amma a yadda Allah ya tabbatar mana babu wani addini wanda shine addini na gaskiya, wanda ma'anar addini tana nufin hanya ta rayuwa, gaba ɗaya hanya ta rayuwa. To babu wata hanya ta rayuwa a wurin Allah kamar addinin musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 19. Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, hakika addini guda ɗaya a wurin Allah shine addinin musulunci. To kuwa duk musulmi sai ya ƙara gamsuwa, tunda har Allah da kansa shi ya yi bayani addinin da yake wurinsa shine addinin musulunci, to musulmi sai ya gamsu yana da hujja da yake cikin addinin musulunci. Duk da cewar mafi yawan musulmi mun samu kanmu ne a cikin musulunci, ma'ana cikin sauƙi muka samu addinin musulunci ba tare da mun sha wahalar bincike ko neman gaskiya ko neman ina gaskiyar take ba. Mun riga mun sani cewar da yawa a yau mutane ba sa iya tantance menene gaskiya, saboda abinda suka tashi da shi iyaye da kakanni shine suke ganin kawai daidai, abinda suka saba abu ne da yake cuɗanya da hankali da tunani. Barin mutum daga wani abu da ya saba tun yarinta aka haife shi a ciki zuwa wani sabon abu ba ƙaramin tashin hankali ba ne, domin za a kawo mutum gaskiya ya tabbatar gaskiya ce, amma in ba Allah ne ya taimake shi ya shiryar da shi ba sai ya taƙi, saboda baya son ya canja, baya so ya tashi daga wani abu da ya saba. To tabbatar da cewar Allah shi ya bamu wannan suna, kuma shi zai ƙara tabbatar mana da cewar Allah yana son mu da shari'a,
tunda har ya ba mu wannan addini na gaskiya. To kuwa tunda muna kan addinin musulunci, menene ya rage mana? Sai mu tsaya mu bauta wa Allah kamar yadda Allah ya umarce mu. Abubuwa da yawa za su ƙara tabbatar mana da cewar Allah shi ya umarni da a sallama a gare shi, wanda shine ma'ana ta musulunci, a miƙa wuya, a bi dokokinsa, a bi umarninsa, kuma a bar duk wani abu da ya hana. Wannan shine musulunci, yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Allah ya riga ya zaɓi bil'adama, mu kenan 'yan adam, tunda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Isra'i, sura ta 17 aya ta 70, Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ya ce lallai mun karrama ɗan adam. Kenan tunda Allah ya karrama ɗan adam, sai mu ma mu ba wa ɗan adam girma, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, domin Allah cewa yayi ɗan adam ya karrama, bai ce iya musulmi ya karrama ba. Kuma ayoyi da yawa tana kiran duniya ne baki ɗaya, ba tana kiran musulmi ba iya su kaɗai. Akwai ayoyi tabbas da suka zo suka kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ga sunan da yawa, kamar a cikin suratul baqara sura ta 2 aya ta 208 da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu dkhulu fis silmi kaffa. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Ma'ana kar ya zama a gida kuna musulunci ko a masallaci, amma a ofis kuna duniyanci ko kuna wani abu daban. Kai ya zama idan kuna sallah kuna iya tuna Allah, kuna iya barin wasu abubuwa, ko ana azumi kamar wannan na Ramadan, amma daga azumi ya wuce za a koma sharholiya, za a koma wasu abubuwa. A Allah yana so ku shiga cikin musuluncin gaba ɗaya, rayuwarku ta zama abinda Allah yake nufi ku yi shi za ku yi, abinda Allah yake nufi kar ku yi shi za ku bari, domin ita rayuwa gaba ɗayanta jarrabawa ce. Allah ya jarrabe mu, ya halice mu, kuma ya ba mu wani aiki mu yi shi. Idan mun yi ba Allah ne zai amfani da abin da muka yi ba, sai dai mu za mu amfani kanmu. Allah yana jarraba mu. Mala'iku Allah bai nufe su da su shiga cikin wanda zai jarraba ba, shi yasa su suna yin abin da Allah ya ce su yi, kuma suna barin abin da Allah ya ce su bari. Amma mu saboda jarrabawa an ba mu dama, za mu iya yin ba daidai ba, kuma za mu iya yin daidai akan kanmu. Za mu iya daidai, za mu iya ba daidai ba. Shi yasa Allah yake faɗa a cikin suratul mulk sura ta 67 aya ta 2 yake cewa ya wato halicci rayuwa da mutuwa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya gwada ku, ya duba ku, ba dan ya san ba dan bai san me zai faru ba, a'a yayi muku haka ne dan ya gwada ku wane ne zai zo da aiki mai kyau. Wanda ya zo da aiki mai kyau shine Allah zai tserar da shi daga wuta, shine Allah zai bashi aljanna. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 185, Allah yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah yake cewa duk wani mai rai zai ɗanɗani mutuwa, kuma kowace rai za a saka mata da abin da ta yi ranar alkiyama. Hakika duk wanda aka tserar da shi daga wuta aka sa shi a aljannatu, wannan shine ya dace. Kuma wannan rayuwar ta duniya rudi ne kawai, ba ta da wani tabbas, rudi ne kawai. Mutane nawa ne muka fara azumi da su wannan azumin, amma ba mu gama da su ba, suna da yawa. Mutane nawa ne muka yi azumin bare da su, amma bana ba mu yi wannan azumin da su ba, suna da yawa. To mu ma ba mu sani ba ko za a gama azumi da mu ko kuma ba za a gama da mu ba, domin azumin bai kare ba. Yau dai ake sa rai ko shine na ƙarshe ko kuma daga yau sai gobe.
to amma ba mu sani ba, nan da awa ɗaya, nan da minti ɗaya, nan da kiftawa ido komai zai iya faruwa. Saboda haka tun da Allah ya yi mu a musulmi, sai mu dage mu bi dokar Allah, ya zama mun koma wa Allah muna musulmi, kamar yadda Allah yake faɗa mana cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 102, inda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, iya gwargwadon yadda kuke jin za ku ji tsoronsa, wato iya jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi. Duk wanda ya sake ya mutu baya cikin musulunci, duk wanda ya sake ba shi da imani ya mutu, to lallai Allah ba zai dube shi da rahama ba. Domin dan haka ne Allah ya saukar da littafai tun daga halittar duniya, domin shi addinin musulunci ba ya fara daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya fara tun daga Allah lokacin da ya halicci duniya. Ba duniyan nan kaɗai ba, duk wasu duniyoyi da muke jin labari, da wasu halittu na Allah da ma wanda ba ma jin labari, suna masu bauta wa Allah. Mutum shi Allah ya ba wa zaɓi, ko dai ya bauta ko ya bujire. To tunda Allah ya halicci duniya, ya sanya addinin musulunci shine addini, shine hanyar rayuwa ta komai ta kowa, daidai da duwatsu da bishiyu da komai da Allah ya halitta suna masu sallamawa ga Allah. Mutum shine yake kafircewa Allah, domin Allah ya ce ya karrama shi, shi yasa in mutum ya kafircewa Allah ya cutar da rayuwarsa, ya cutar da kansa, kuma Allah shine zai wato yimar uquba iya wato laifinsa. Saboda haka Allah ba azzalimi bane, ko da Allah ya dau mataki akan wani wanda ya saba wa Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana iya jarrabarka a duniya, kana bauta masa, kana yin komai da yace, amma duk da haka sai ga kullun kai ne baka da lafiya, ko kai ne baka da kuɗi, ko kai ne mai damuwa, ko kai ne wani abu yake faruwa da kai, ƴaƴanka sun rasu, wane ne gashi ka ji ciwo, ai maka abubuwa da yawa, duk jarrabawa ne. Ba Allah baya son ka bane, idan kai haƙuri ka ci gaba da bin Allah, to Allah shi zai ma kyakkyawan sakamako. Saboda haka dai addinin musulunci mu tabbatar da cewar shine addinin da Allah ya zaba mana, ba dan wayan mu ba dan halin mu ba, sai dai domin Allah ya dube mu da rahama. Dan haka sai mu kokari mu rike shi riko da ƙarfi, dan kada shaidan ya rinjaye mu. Allah yana faɗa mana cikin suratul Baqara sura ta 2 aya ta 208, inda yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu dukulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Bayan Allah ya ce ku shiga addinin musulunci gaba ɗayan ku, komai naku ya zama addinin musulunci, komai a musulunce. Sai kuma Allah ya ce kada ku bi hanyoyin shaitan, domin shi shaitan shine maki a gare ku. Saboda haka sai mu kiyaye, shaitan yana nan yana kafa mana tarko, yana kafa mana tarkuna, yana so mu fada domin ya samu abokan zama a wutar jahannama. Allah ya kare mu. A cikin wasu addinai kamar Yahudanci, Kiristanci misali, tunda su ne suka fi kusa da musulunci, za mu ga cewar wayannan addinan hujja ta farko da za a dube su a ce musu addinai ma ba su same ta ba. Kamar yadda Allah ya faɗa addinin musulunci shine addini, to su fa a cikin littafan nan babu wani magana a ce wai Yahudanci shine addini ko a ce Kiristanci shine addini. Abin da ake nufi da Yahudanci ana nufin ko dai wani yanki a garin Jerusalem, shine inda annabi Musa, annabi Ibrahim, annabi Isa da wasu annabawa suka zauna. Ɗaki mai daraja na biyu bayan ɗakin Allah da yake Maka shine Baitul Muqaddas. To a nan wurin akwai 'ya'yan annabi Yaqub su 12, a cikinsu akwai Yahuza, kamar yadda
aka samu a tarihi, to wannan suna na Yahuza shine ake faɗa wa 'ya'yansa, shine ake cewa Yahudawa. To ta wannan Yahudawan aka samu Yahudanci, to wannan Yahudancin fa ba Allah ne ya ce Yahudancin nan shine addininsa ba kuma annabi Musa ba. Da yawa ana alakanta Yahudanci da annabi Musa. Annabi Musa bai taba cewa shi ba Yahude bane, duk da cewa shi yana cikin 'ya'yan annabi wato Ishaq, wanda Allah ya alkawari zai tasa ya musu albarka, to bai kasance a wani addini ba sai addinin musulunci. Haka annabi Isa, haka annabi Yahaya, haka annabi Sulaiman, haka annabi Dauda, gaba ɗayan annabawa ba wani annabi wanda baya cikin addinin musulunci. Kowane annabi yana cikin addinin musulunci. Don haka ne ma Allah yake faɗa mana cikin suratul Baqara, sura ta 2 aya ta 136, Allah yake cewa qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Allah yake faɗa mana mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da yake wajen annabi Ibrahim, abin da aka saukar masa, da annabi Isma'il, da annabi Ishaq, da annabi Yaqub, da kuma sauran dangi nasu, kuma da abin da aka sauko da annabi Musa da annabi Isa, da abin da aka saukar wa annabawa daga Ubangijinsu. Ba ma bambance ɗayan biyu tsakaninsu, kuma mun sallama wa Allah cikin musulunci. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Wannan ya isa hujja mu san cewar annabawan Allah gaba ɗayansu duk musulmi ne, har annabi Adam wanda shine farkon halitta. A cikin suratul Ali Imran Allah yana faɗa a cikin sura ta 3 aya ta 67, Allah yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba ko ba Nasare, sai dai ya kasance wato shugaba ne musulmi, kuma shi bai kasance cikin mushrikai ba. Kasancewa annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba, bai kasance cikin yahudanci ba, Allah kuma ya tabbatar shi wato musulmi ne. Wannan ya zama annabi Ibrahim ya zama namu ne, domin musulmi ne. Haka annabawa gaba daya ba wani annabi da muka cire a cikin annabawan Allah da bamu yarda da shi ba. Hasali ma duk wani annabi da wani musulmi zai ga cewar yana ganin laifinsa ko bai yarda da annabcinsa ba, to wannan musulmin ya zama baya cikin musulmi, domin ya kafurta da wasu daga wani abu daga cikin ƙa'idoji na imani. Saboda haka dai sunan addinin musulunci da ya zo a ƙur'ani shaida ne akan cewar addinin musulunci addini ne na Allah, kuma Allah ya ba da shaidar cewar shi kaɗai ne addini a gare shi. Don haka ne ma Allah yake faɗa cikin suratul Ali Imran sura ta 3 a ta 85, Allah yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wata hanya, wani abu da ake cewa addini ba addinin musulunci ba za a karba daga gare shi ba, kuma a ranar lahira zai kasance cikin hasararre saboda ya mutu ba imani, ya mutu ba cikin musulunci, yana cikin addinin yahudanci ko nasaranci ko kwaminisanci ko wani abu gurguzu da sauransu, ko wani abu da ake kira wani addini ko wata hanya ta rayuwa. In dai ba musulunci ba ne, wannan hanyar ba za ta yi amfani ba a ranar lahira. Saboda haka addinin musulunci ya zo da dama cikin alkur'ani mai girma cewar addini ne daga Allah, amma duk da wannan suna na yahudanci da na kiristanci ba za ka same shi ba a cikin littafin Yahudawa, a cikin Talmud, a cikin Mishina, duk ba za ka same su ba za ka samu a cikin tsohon ko sabon alkawari ba na kiristoci da na Yahudawan gaba daya. Wani suna a ce kiristanci babu inda za ka same shi a cikin Bible, amma sunan addinin musulunci gashi nan ya zo cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 19, sura ta 3 aya ta 85, kuma Allah ya ce musulmi wato mabiyan addinin shine kamar yadda na faɗa cikin suratul Baqara sura ta 2 aya ta 136 da cikin sura ta 3 aya ta 64. Allah ya ce mu musulmi ne, masu bin addinin musulunci kenan. Saboda haka wannan shine addinin da Allah ya zaɓan mana. Me rage namu da samun rahamar Allah?
da za mu samu tsira a gaban Allah shine wannan addini kasancewar ba mu muka sa kanmu ciki ba, rahama ce ta Allah ya sa muka samu kanmu a ciki. Domin yana da matukar wuya kafin mutum ya gane addinin musulunci in dai baya cikin addinin musulunci. Domin a yau saninmu ne cewar addinin musulunci ya zama abin da ake shafa bakin fenti a duniya. Ana cewa musulmi 'yan ta'adda ne, ana cewa musulmi ba su da ma'amala, ba su da wato ɗabi'a mai kyau, ana yada jita-jita da ba gaskiya ba wanda gaba ɗaya ta saba wa ayoyin ƙur'ani mai girma. Mun sani cewar Allah maɗaukakin sarki ya san da za a yi wannan, don haka ne ma Allah ya umarce mu da mi koyi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin suratul ahzab sura ta 33 aya ta 21, inda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika daga annabi sallallahu alaihi wasallam kuna da wato hanya mai kyau, mafi kyau wacce za ku yi koyi da ita ga wanda ya yarda da Allah da ranar lahira kuma mai ambatan Allah da yawa. So wannan ya sa mu tabbatar muna kan tafarkin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin in mun bibiyi tarihi da hadisai da suka zo za mu tabbatar da haƙurin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin riba ya jawo wannan addini ba. Kamar yadda muka sani farkon saukar da wahayi, kafiran Makka sun kasance suna cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya zo da gaskiya, saboda ya zo da saƙo wanda ya saba wa wato soye-soyen zuciyarsu. Haka suka dinga azabtar da shi, aka ƙaurace masa, aka ƙisiyar masa, aka ƙisiya daga gurinsu, da su da waɗanda suka yi imani haka aka dinga ba su wuya, ana azabtar da su, ana karkashe su, ana kama su, har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira bayan ya sha wahala a shekaru 13 a Makka, ya koma Madina. Duk da ya koma Madina haka ya ci gaba da haƙuri da munafukai da kafirai, haka ya dinga rayuwa yana kiran mutane su ba Allah, domin tausayi da Allah ya sa da rahama a zuciyarsa, wanda kuma Allah wannan yake duba yayi wa mutum rahama. Domin Allah subhanahu wata'ala ya sa duk wani kyan hali, duk wata ɗabi'a mai kyau, duk wani hali nagari a annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba sa musulunci ma suna yaban annabi da wannan. Domin tarihi ya nuna duk duniya ba wani mutum da ya zo da ci gaba wato da faɗakar da mutane bisa abu mai kyau, da canja mutane tunani daga mara kyau ya zama mai kyau, babu wanda ya zo da wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wani marubuci a ƙasar Turai ana ce masa Michael H. Hart ya rubuta littafi da yake kunshe da mutane 100 a duniya wanda suka fi kawo ci gaba da canji mai kyau a cikin al'umma. Mutanen nan ya fara lissafi da bin tarihi da bin diddigi don ya same su tun daga farkon duniya, lokacin da aka fara samun labarai da tarihai na mutanen kirki, har zuwa lokacinsa a 1970s ne, ina ga a 1970s ne ya zo ya kawo kasancewar Kirista, shi Kirista ne ba musulmi ba, amma ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko wanda ya zo da wato canji mai kyau kuma nagari, wanda al'umma suke bi kuma suke jin daɗi kuma suke samun sakamako a cikin mutane, kuma ake samun ci gaba, ake ci gaba da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a cikin wannan wato jadawali na ɗaya, ya ce my choice of Muhammad to lead the list of 100 most influential persons in history may surprise some readers and may be questioned by others, but he was the only person who was supremely successful in both religious and secular levels. Ya ce wato zaɓi na annabi sallallahu alaihi wasallam don ya zama shi ya shugabanci waɗanda suka kawo zaman lafiya da hali nagari a wannan duniya, dole zai zama
ya ba wasu mamaki. Kasancewarsa kirista yana cikin kiristoci, in ya zo da irin wannan abin dole za a yi mamaki. So zai zama ya ba wasu mutane da yawa mamaki, kuma wasu mutane da yawa za su yi tambaya akan haka. To amma sai ce gaskiya ita ce annabi shine kadai wanda ya zo da canji mai kyau a cikin ɓangaren addini da kuma ɓangaren zamantakewa. Annabi shine kadai ya zo da wannan. Akwai su da yawa irin su George Bernard Shaw, ga sunan da yawa sun zo, su Lamartine, wanda suka kawo bayanai gamsassu, kuma duniya ta san gaskiya ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam. To babban riba a wurinmu a matsayinmu na musulmi da muka tabbatar muna bin gaskiya, muna bin addinin gaskiya, shine mu ci gaba da zamantakewa irin wacce sahabbai suka yi, irin wacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, irin wacce za ta sa wanda ba musulmi ba ma ya kwadaitu ya so addininmu. Kuma ba sai akan ba musulmi ba, musulmi ma mu mu'amalance shi da abu mai kyau, domin wannan ma abu ne wanda zai ƙara kusanta mu da rahama Allah subhanahu wata'ala. Abubuwa da yawa suna nan sun tabbatar da cewa addinin musulunci shine addini kamar yadda duniya ta sani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duniya ta shaida shi annabin Allah ne, kuma ya zo da gaskiya, kuma addinin musulunci shine addinin da Allah ya aiko shi da shi, ba shi ya kirkira ba. Ƙur'ani kuma shi ma ya tabbatar da haka, dan gaba ɗaya littafai da aka saukar da su ko kuma ake bin su na addinai a yau, babu wani littafi wanda ya kai shekara 100 daga wancan lokacin da aka saukar da shi zuwa shekara a ce 500 ba a samu wani abu ya gurɓata shi ba. Ko littafin da aka saukar wa annabi Musa a Taura, ya kasance an samu wasu sun shigar da soye-soyen zuciya ciki, domin a cikin littafin ba wani littafi da Allah ya yi alkawarin zai kare shi daga wannan barnar, domin Allah bai kaddara wannan littafin zai zama littafin da duniya za ta fi baki ɗaya ba, bai kasance littafin da zai ci gaba da zaunawa a matsayin shari'a ba. Shi yasa alƙur'ani Allah ya ce ya saukar wa duniya baki ɗaya, kamar yadda ya zo cikin suratul baqara sura ta 2 aya ta 185. Allah ya ce shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Watan Ramadan shine wato Allah ya saukar da alqur'ani a ciki domin ya zama shiriya ga mutane baki ɗaya ba wai mutane iya musulmi ko laraba ko ta kabila ba, a'a mutanen duniya baki ɗaya. Allah ya ce hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shi yasa yanzu ko da da'awa wa'azi da ake ko babu, wanda ba musulmi ba zai ɗau ƙur'ani zai karanta kuma zai musulunta, domin shari'a ta Allah ce, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ghashiya sura ta 88 aya ta 21. Allah yake cewa fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir, wato ka isar da sako, kai mai wa'azi ne, kai mai isarwa ne, amma ba kai ne ba za ka ɗora su kan gaskiya, kan hanya. To haka kowane musulmi sai ya yi wannan aiki na isar da sako, ya yi da ɗabi'unsa, ya yi iya ƙarfinsa inda ya samu dama, nan zai yi aiki wato da abin da Allah ya hore masa na ilimi domin ya isar da saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya faɗa mana abu uku shine zai sa mutum ya je aljanna, abu guda uku rak. Allah na faɗa cikin suratul asri sura ta 103 aya ta 1 zuwa ta 3. Allah yake cewa wal asri innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da lokaci, yace mutum hakika yana cikin nadama, yana cikin hasara. Allah sai ce illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, kuma suka yi wasici da gaskiya, suka yi wasici da haƙuri. Allah da ya ce wa illal ladzina amanu bai tsaya nan ba, wa amilus salihati, ayyuka nagari suna da yawa, da farillai da Allah ya ɗora mana kamar sallah 5, azumin Ramadan, hajji, zakka da sauransu. Sannan akwai akhlaq, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu li utammimu makarimul akhlaq.
ya taso ne, Allah ya tasar da annabi sallallahu alaihi wasallam don ya cika wato ɗabi'u masu kyau. Saboda haka ɗabi'u masu kyau suna da tasiri matuƙa wajen shigar mutum aljanna, wajen jawo mutum wato ya shiga addinin musulunci. Abin da yasa nake ta ƙarfafa kiran mutane zuwa addinin musulunci, domin wannan aiki babu wani aiki da ya fi shi a wannan duniya tamu. Allah tabbatar mana da cewar wannan aiki shine aikin annabawa. To kuwa ko da a yanzu a ce aikinka irin aikin wani babban mutum ne a unguwarku, ya kake ji? Kana jin ba dama kai ma kana da wani babban aiki wanda za ka yi alfahari da shi, balle a ce aikin annabawa. Annabawa ba wanda ya fi su za su fara shiga aljanna, su suka fi kowa kusa da Allah, domin Allah ya zaɓe su sabida ya ba da saƙonsa ta wurinsu, kuma suna isar da saƙo, sun isar da saƙo ba tauyewa ba cin amana. Sabida kan aikin ka ya zama irin nasu, to kai ma fa ba za ka yi tauyewa ba kuma za ka ci amana ba, sai kai ƙoƙari ka dinga bin hanyarsu, domin kada a kalle ka, a kalli musulunci da wani abu mara kyau, a kalle ka a kalli musulmi, kuma a kalle ka a sha'awar musulunci. Sabida haka dole mutum sai ya dage wajen wato ɗabi'u masu kyau da kuma martani mai kyau a wurare daban-daban, musamman yanzu da muke da social media, da muke da abubuwa wanda duniya an ce a tafin hannu. Za ka ga abubuwa na ƙasashe suna ta yaɗuwa, baka yi aune ba za ka ganka da wani aboki a wata ƙasa mai nisa, baka san shi ba, bai san ka ba. Ko da kana gida za ka dinga jin abubuwa daban-daban da ba su da kyau, ana alaƙanta su da musulunci. To kai ƙoƙari ka duba, ka samo ansar da take ita ce daidai, domin ka yada abin da shi ne na gaskiya. Wannan zai sa ka samu daraja a wurin Allah, tunda Allah ya faɗa mana a cikin suratul Fussilat, sura ta 41 aya ta 33, Allah yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ya ce babu wanda yake da kyan zance. Wane ne yafi kyan zance? Kamar wanda yake kira zuwa ga Allah kuma yake aiki nagari. Abu biyun ya haɗu, ga kira zuwa ga Allah ga aiki nagari. Wa qala innani minal muslimin, kuma yace ni ina cikin musulmi. Babu wanda yafi wannan morewa, babu wanda yafi wannan samun dacewa. Saboda haka wannan shine musulunci, wannan shine addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya zaɓe mu kamar yadda ya faɗa cikin suratul Ali Imran, sura ta 3 aya ta 110. Allah yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku kuka fi kowa a cikin mutane da Allah ya fitar daga cikin mutane, ku kuka fi kowa. Me yasa muka fi kowa? Ba dan mu 'yan Najeriya bane, ba dan mu 'yan wata kabila ba, kuma ba dan wani abu namu na hali ko halayya ba. Allah ya ce ya zaɓe mu ne, sai faɗa ansar a gaba, ya ce ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuma kun yadda da Allah, kun yi imani da Allah. Wannan shine abin da yasa Allah ya zaɓe mu. In muna so mu shiga cikin wanda Allah ya zaɓa, sai mun yi wannan aikin, mu umarni da kyakkyawa, mu hani da mummuna, ko mu dinga sabunta imaninmu ta bibiyar abubuwa na addini, domin mu bauta wa Allah kamar yadda Allah ya umarce mu. Wannan shine wato ainihin abin da shine farilla a kanmu, shine farali a kanmu, mu sauke farilla a lokaci guda, mu bibiyi ayyukanmu da ayyuka na nafila. Wannan shine abin da zai kusanta mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da yawa idan aka yi maganar kira zuwa musulunci ko zuwa abu mai kyau, mutane suna ganin ai ni ban isa ba, ai ban san ma ya zan yi ba, kan tsokano kaina, kar a zuwa kure ni. A'a, ai abin da za ka yi, Allah shine mai taimako. Kuma ko mai ka sani, ko aya ɗaya ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya,
ka isar da saƙona ko aya ɗaya ce ko abu kaɗan ne, in kai Allah zai dube ka kuma zai hore maka yadda za ka ci gaba da yada gaskiya, kana ci gaba da wayar da mutane. Wannan ba ƙaramin wato nasara ba ce a rayuwa, ya zama mutum ya kasance kullum aikin annabawa shine yake yi. Wasu na ganin wannan aikin fa akwai wasu ɗaiɗaiku da za su, ba kowa ya kamata ya yi ba. Kada mu manta ayar da na jawo ko ayoyin da na jawo cikin suratul asri, an ce wata waso bil haqqi wata waso bis sabr. Me wata waso bil haqqi wata waso bis sabr yake wato bayyana mana? Yana bayyana mana cewar dole sai an yi wasici da gaskiya, an yi wasici da haƙuri. Kai haƙuri wajen bincike, wajen jin wasu abubuwa da ba za su yi ma daɗi ba, sannan ka yaɗa gaskiya. Kar ka sa son zuciyarka a lokacin da kake ƙoƙarin ka isar da saƙo ko kuma kai wani abu mai kyau. Wani zai ce kai wani ai ya fiye kaza, ya fiye riƙe addini, ya fiye sa hijabi, ya fiye kaza, ya fiye waye. Duk wannan abun shaidanci ne da mutane suka ɗauka shine cinyewa a yau. Amma idan muna bin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita, babu wata cinyewa, babu wata wayewa da ta kai wannan, domin wannan ita ce abin da zai ba mu riba duniya da lahira. Shine kadai abin da zai sa Allah ya dube mu da rahama. A yanzu muna da 'yan uwa da abokai da yayye da kanne wanda suna wani mataki, a makaranta ne, a gun aiki ne, a ina ne. Akwai mutanen da suna nan su ba sa cikin musuluncin, ba su san ma menene musuluncin ba. Kawai abin da suka ɗauka musulunci kamar sauran addinai ne, kamar kiristanci ne, kamar yahudanci ne, kamar wasu addinai ne daban. Kowane addini mutum ya yi zai. Shi ya sa ma da yawa wasu abubuwa na cikin wa'ancan addinan sai mu ɗauka ai kamar namu ne, kamar misali bikin sallah, bikin kirsimeti, bikin ista da sauransu. Da yawan musulmi da yawa suna ɗauka kamar bikin ista, bikin kirsimeti kamar biki ne na sallah babba ko sallah ƙarama. Wannan ba haka bane gaskiya. Wannan bikin na kirsimeti da ista ba sa cikin addinansu, an saka su ne daga baya domin su kansu a rudar da su tashi daga kan bautar Allah su koma kan bautar wasu gumaka ko wasu soye-soyen zuciya. Tabbas babu kiristanci a cikin Bible, ba a umarci kirista su yi bikin haihuwar annabi Isa ba kuma umarce su yi bikin Ista ba. Ista yana nufin wai annabi Isa ya mutu ranar Juma'a, shine ake cewa Good Friday, kuma ya tashi bayan kwana uku shine Easter Monday. To waye zai munna da abin da Allah ya ce bai faru ba? Allah ya faɗa mana cikin suratul Nisa'i sura ta 4 aya ta 157. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, basu kashe shi ba kuma basu gicciye shi ba. To in mun zo muna ce bikin Easter ko muna ganin ana bikin Easter, mu ma mun zama zamu abin da muke so saboda mun samu hutu, muna ma Easter ta zo da sauransu, sai mu gane cewar wannan abin baya addinin su. Kuma addinin nasu an faɗi cewar kada su bi wata hanya ta Yahudawa. Shi Kirsimeti biki ne na rana da ake bauta mata, ana ce mata Saturnalia. Suna bikin wannan rana a ranar 25 ga watan Disamba. Sai aka ɗauko shi aka sa shi cikin Kiristanci saboda a shekara ta 325 akwai wani sarki a cikin Rome wanda ake ce masa Constantine the Great, wanda shi wannan Constantine ana so ya shiga addinin Annabi Isa. Duk da Annabi Isa bai zo da addinin zuwa ga wata kabila ba sai Yahudawa, amma ana so ya shiga domin bayan Allah ya ɗaukaka shi sama ne. Sai aka ce to ya iya shigo da wasu bauce-baucensu, wasu maguzancinsu cikin addinin domin su karɓa addinin ko mutane da yawa su karɓa. Shi kenan aka canja, sai aka saka ai ranar haihuwar Annabi Isa. Shi yasa ma ka ɗauki bautar Yahudawa daga ranar Asabar aka sa ta ranar Lahadi domin a gurɓata addinin kuma a dawo da shi bautar rana ba bautar Allah ba subhanahu wataala. Saboda haka mutane da yawa suna ganin cewar ai ba wani abu, har da cikin malamai ma na ji da yawa suna cewa ai za ka iya cin abincin Kirsimeti, za ka iya sannu, za ka iya kaza. Ai cin abincin Kirsimeti tamkar ka yadda ne cewar Annabi Isa ko dan Allah ne ko Allah ne, ko kuma ka yadda cewar bautar rana gaskiya ne. In ka yadda da wannan to kaga ka zama kai ma kana tare da su, wal iyaz billah.
saboda haka yana da kyau mu dinga bincike. Akwai wani malami da naji ma yana cewa ai duk wanda ma ya ce ba haka bane, ba za a ci ba ko ba za a yi murna ba, ai ya saba yayi kaza, sai su kawo aya cikin suratul ma'ida sura ta 5 aya ta 5 inda Allah yake cewa wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Abincin mutanen da suke aka bawa littafi halal ne a gare ku, su ma abincin ku halal ne a gare su. Wannan yana nufin abinci na gama gari. Wannan abincin an halatta shi ne da sunan wani Allah, da sunan Annabi Isa, kuma a sunan an yi shirka an ce Annabi Isa ko dan Allah ko kuma Allah. Allah ya faɗa mana cikin suratul an'am sura ta 6 aya ta 118-119 Allah ya ce kada ku ci abin da aka yanka ba da sunan Allah ba sai an faɗi sunan Annabi Isa an yanka ba, ko gun musulmi suka kai aka yanka, ai niyyarsu tana nufin ai bikin haihuwar Allah ko dan Allah. Wannan ba shi da alaka ko kuma ba shi da bambanci da kafirci tsantsa. Saboda haka mu dinga kiyaye hurumin da Allah ya sanya mana tsakanin musulmi da ba musulmi ba. Wannan kuma baya nufin mu nuna kiyayya a gare su, ko kana da makwabci ko abun aiki ko kuma aboki ko dan uwa wanda yake ba musulmi ba, kai mar abu mai kyau, amma ya zama in abu ya taba aqidarsa ka san yadda za ka yi handilin wannan abu, ka san yadda za ka wato guju ka tsira ka guje wannan fadawa cikin halaka. Da yawa mutane suna ganin ai idan kana jibincar ko kana kusa da wanda ba musulmi ba kana sakan ma fuska kamar haramun. Ba haramun bane wannan, ba zai gane addininka ba sai ka sakan mar fuska, amma akwai limit, akwai ka'ida, akwai wato abin da za ka nuna masa lallai wannan ba daidai ba ne. To in ka nuna masa ba daidai ba ne kuma sai ka yi bincike ka samo hujja a cikin addininsa, domin duk wata wato koyarwa da suke zuwa da ita gaba ɗayanta ko shirka ce ko wani abu na zamantakewa, akwai abin da ya hana a cikin littafinsu, su kansu ba su san shi ba ballantana su sanar da kai. A'a, suna bin abin ne an ce ai za su, amma da yawan wani abin baya littafinsu, wanda yake littafin kuma ya saba da wani irinsa a cikin littafin. Saboda haka dai mu san yadda za mu dinga mu'amalantar mutanen da ba musulmi ba. Wannan kuma bai nuna mu nuna musu kiyayya ba, domin Allah ya faɗa cikin suratul mumtahina sura ta 60 aya ta 8 Allah ya ce la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah ya ce bai hana ku ba mu'amala mai kyau da waɗanda ba su kore ku daga gidajenku ba, ba su kuma taimaka a kore ku daga gidajenku ba. Allah bai hane ku ku yi wata abu mai kyau ba da su, wata alaka wata kun san iya ka'ida da sauransu, wanda ba ku nuna musu wato kiyayya, ku nuna dan suna cikin abin da suke ciki ba tare da ma sun sani ba, kuna kin su ko kuna kyamar su, wannan zai sa ku ma su kyame ku. Allah bai hana ku wannan ba, domin ku yi mu'amala mai kyau da su, domin Allah yana son masu mu'amala mai kyau. Wasu za su ce ai Allah ya san suna yin shirka, to amma me yasa mu za mu biyo masu yin shirka, tunda Allah ya ce ku yi mu'amala mai kyau da su. Karewa ma Allah faɗa cikin suratul ma'ida sura ta 5 aya ta 82 Allah ce waye la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Allah ya ce babu mafi kiyayya ga muminai sai waɗanda suka ce su mushrikai ne, ko waɗanda suka ce su nasara ne, wato kiristoci, ba kiristoci ba, wanda suka ce mushrikai ko yahudawa. Amma babu waɗanda suka fi kusa da soyayya da ƙauna a kusa da muminai sai waɗanda suka ce mu kiristoci ne. To wannan ya nuna cewar ba komai za ka nuna ba ka yadda ka yi da su ba, domin Allah ya nuna mana hanyar da za mu yi da su. Kuma Allah ya faɗa mana cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 64 Allah ke cewa qul ya ahlal kitab, kace ya ku mutanen da aka bai littafi, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku taho ga wani abu da yake tsakanin mu da ku. Wanne ne abin? shine Allah na abu da illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah,
wala nushrika bihi shay'an, kuma kada ku hada wani da tarayya a bautar Allah. Wala takiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada ku dauki wasu cikin ku su zama su ne abun bauta ba Allah ba. Wa in tawallau, idan sun juya baya ba su yarda da wannan ba, fa qulu shahadu bi anna muslimun, ku nuna musu mu musulmi ne, mun yarda da Allah kuma shi kaɗai muke bautawa. To wannan shine matakin farko. Idan ka samu damar ka kira shi zuwa tauhidi, domin abin tausayi ne, bai san me yake ba, bai san me gaskiya ba. In ka nuna masa gaskiya za ka samu lada. Da tausayi kana tare da mutum yana kan bata, ka san in ya mutu wuta zai je, kuma kai ka ce maƙinsa za ka kuma yi, sai ka jawo shi kuma ya ƙi addininka, sai ka jawo in ya samu galaba ma ya kashe ka, tunda shi ma yana ganin kai maƙinsa ne, za ka kashe shi. Bayan Allah ya faɗa mana cikin suratul an'am, sura ta 6 aya ta 108, Allah yake cewa wala tasubbul ladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Idan ka zagi wanda yake bautar wani Allah, ko ka zagi abin da yake bauta, shi kuma sai ya zagi Allahnka, domin shi yana cikin jahilci, bai san waye Allahnka ba. Shi yanda ya dauki Allahnsa mutum ne, haka ya dauki Allahnka mutum ne. Da yawa ma suna daukan Annabi sallallahu alaihi wasallam muke bautawa, sai sun ji bayanai sannan suke gane cewar ba shi muke bautawa ba, shi annabin Allah ne, Allah ba shi da abokin tarayya. Duk da littafansu su ma Allah ba shi da abokin tarayya. Allah ya faɗa cikin Exodus, cikin littafai da yawa, Exodus chapter 20 sura ta 20 aya ta 2 zuwa ta 5, cikin maimaitawa shari'a sura ta 5 aya ta 7 zuwa ta 9, da yawa ga sunan Allah ya faɗi cewar shi kadai ne, ko a wancan littafan. Shi yasa Allah ya ce ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo ga kalmar da take tsakanin mu da ku. Duk da cewa sun gurɓata littafansu, har yanzu akwai tauhidi, akwai wa'annan ginshiƙai guda 5, akwai su suna cikin Bible har yanzu, Bible din yanzu, amma ina za su samu ba su sani ba. In mun ɗau Bible muna duba, wasu suna cewa ai babu kyau, ka ɗauka kana da Qur'ani, me yasa za ka, to ya ba za ka ɗau Bible ka duba ba? Allah cewa ya cikin suratul Baqara sura ta 2 aya ta 111 cewa yayi wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, suna cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ya kasance ba yahude ko ba nasare. Sai Allah ya ce tilka manihum, wannan shine abin da zuciyarsu take raya musu, shine zace-zacen su. Sai Allah ya ce qul hatu burhanakum, ka ce su kawo hujjojinsu in kuntum sadiqin, in sun kasance su masu gaskiya ne. To ya za su kawo hujjojinsu? Yau sun ce suna da hujja, ita ce Bible. Sai ka duba Bible din, ba za ka karba ba da baki in sun gaya maka, ayan ma ba sa iya kawowa, sai ka dauka ka bincike abin da ya daidai da addinin musulunci, sai ka dauke shi kai ma ka isar masa da su, domin su san cewa addinin musulunci shine addinin Allah. Wannan shine abin da ya zama tsakaninmu da su, kuma wannan shine abin da ya zama fi kyau, wanda zai jawo hankalinsu su zo ga gaskiya, su samu tsira, mu ma mu samu ƙarin lada da rahama daga Allah subhanahu wata'ala. Da ƙarshe zan kawo aya da ta kawo mana yadda za mu wato yi kira ko wani abu mai kyau ta hanya mai kyau, yadda Allah yake so, kuma yadda za mu samu ribar wannan abu. Shine cikin suratul Nahl sura ta 16 aya ta 125, inda Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce ku yi kira zuwa Allah da wato abu mai kyau, da wa'azi mai kyau, da kuma jahayyan ma mafi kyau. Wannan shine abin da Allah yake so mu yi, wannan kuma shine abin da zai tabbatar da musulunci shine addinin Allah. A ƙarshe Allah yana tabbatar da cewar ko fa mun yi kiran nan ko ba mu yi ba, addinin Allah nan na gaskiya addinin Allah ne, kuma Allah shi zai sa addininsa ya mamaye ko ina a duniya. Mun sani yanzu a Turai yadda addinin musulunci yake ƙara shiga ko ina, ana ta musulunta, ana ta sallah, ana ta abubuwa. In ka shiga Belgium sai ka zata Madina ce, ka ga masallatai, ka ga musulmi suna karatun Qur'ani, suna qira'a da tajwid. Ka shiga Ingila, ka shiga ina ne ana sai da church, ana maidaita masallaci. Din me yasa? Ai ba mu muke wannan kokarin ba, wasu dai suna yi ɗaiɗaiku ba su da yawa, amma Allah shi yake isar da sakonsa. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Fusilat sura ta 41 aya ta 53, Allah yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta tabayyana lahum annahu al-haq
Allah ya ce zan nuna musu ayoyina akan kansu kuma da wasu wurare daban domin su san wannan gaskiya ce, wannan addinin gaskiya ne. don haka ne Allah ya faɗa cikin suratul tauba sura ta 9 aya ta 33 da kuma cikin suratul fatahi da kuma cikin suratul safi sura ta 61 aya ta 9 Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiko annabinsa da shari'a wa dinil haq da kuma addini na gaskiya li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya fi kowane addini, ya buwaye kowane addini, ya mamaye ko ina, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa son haka. don haka ake ta yada jita-jita da karerai a ce addinin musulunci na ta'addanci ne domin a hana yaduwa addinin musulunci. Amma duk da haka duk wanda ya dauki alkur'ani ya karanta sai ga babu ta'addanci a cikin alkur'ani. Haka Allah ya faɗa cikin suratul fatih sura ta 48 aya ta 28 Allah ya ce huwal ladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala din kulli wa kafa billahi shahida. Shine wanda wato ya aiko annabinsa manzansa sallallahu alaihi wasallam da shari'a da addini na gaskiya domin ya zama ya mamaye ko ina, ya buwaye kowane abu da ake ce mar addini. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Wannan shine karshen wato wannan dan nasarwa. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah da fatan mutane da yawa suka yi wannan tsarin da aka yi. Dan sharhi da za a yi sai mu gode wa Allah maɗaukakin sarki da Allah ya halice mu a cikin addinin musulunci. Sai mu gode wa Ubangiji da wannan baiwa da ya mana, da bai sa mu a cikin kowane addini ba sai a cikin addinin musulunci. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abu na biyu shine ɗan shawarwari za a ɗan bayar na game da duk inda mutum ya je. Addinin musulunci ba addini ne na gargajiya ba, addinin musulunci ba ƙauyanci ba ne. Duk inda ka je ka bayyana addininka, ka bayyana addinin musulunci. Ba mutane su ringa cewa kamar idan aka je gidan biki ko gidan wani abu sai ka ga ana ce a'a ai wannan ta yi shiga irin ta musulunci. A'a, duk inda mutum ya je ya bayyana addininsa. Ba abun kunya ba ne, ba abun wani abu ba ne mutum ya bayyana addininsa, musamman addinin musulunci, saboda shi ne mutane da yawa za mu samu koyi da ɗabi'u masu kyau inda waɗansu za su kwaikwayo mu. Ba kamar yadda mutane suke cewa ba a yanzu a wannan zamanin idan ka riƙe addinin musulunci sai a ce kai ɗan ta'adda ne, kai ɗan tashin hankali ne, kai ɗan waye, kai ɗan waye. To ba haka ba ne. To kamata yi a ce mu da yake musulmi dukkan waɗansu abubuwa masu kyau a ce daga wajenmu ake koyi. Duk wani abu wanda ba shi da kyau ya kasance mun yi watsi da wayannan abubuwa. To malam Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa tukwici da gidan aljanna. Wayanda ake wa gafara da rahama a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sa da mu. Yanzu za mu ba da lokaci wanda yake da tambaya ko kuma wanda yake da ƙarin bayani zai yi wa malam ko kuma zai dan yi sharhi. To mun ba da kofa sai a zuwa insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lalle wannan lecture ta shiga jinjiyoyin sosai. Wannan lecture tana nuna mana mu san addinin musulunci. Kashi malam ya faɗo mana kuma kowanne abu ya faɗa zai kawo mana aya wadda take bayani akan abin. Addinin musulunci shine addini, kuma shine abinda wato kamar yadda malam ya faɗa, abinda Allah yake ayi wanda yake kada ayi.
mun gode Allah da yake mun tashi dama cikin addinin ne, kowa gara ba sa ya tashi shi a musulmi yake, saboda haka ba cikin wahala aka samu wannan addini ba, sai dai kawai mu bi yanda ya kamata a yi din shine. Mun ji daɗin wannan lakca ƙwarai da gaske, kuma ta taso mana kamar wancan lakcan da aka yi wanda liman shi kuma abin da ya gaya mana shi ne ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ya kawo mana wannan addinin. Shi kuma malam yanzu ya zo ya gaya mana Qur'ani, wanda shi kuma manzon Allah shi ne ya sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da wannan Qur'ani, sannan kuma ya ga ɗabi'o'insa, sai ya zamanto lakcar sai naga ta haɗu da ta last week da aka yi kenan. Mun gode Allah kwarai da gaske, mun ji daɗi sosai. Kuma muna fata dai an gane an fahimta, kuma za mu rike wannan addini namu, mu yi ta roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a cikinsa, mu yi roƙon Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da shaidan, don ba gashi kai kana ganin kai musulmin ne kuma ba ka bin abubuwan da aka faɗa ɗin, sai ka kana kauce hanya wanda kuma shaidan ne da yake kawo wannan. Kamar yanzu yadda malamin ta kai faɗa, irin shige-shige da ake yi, irin hulɗa da waɗansu ba musulman ba, irin shiga da ake yi, da kuma abubuwa da ake su Kirsimeti su Ista su wane ne, duk muna sa kanmu cikin irin waɗannan abubuwa wanda ba addininmu ba ne. Addininmu bai ce dubi wannan ba, saboda haka sai mu daɗa lura kuma mu ta addu'a akan Allah Ubangiji ya tabbatar da mu, ya ganar da mu addininmu, ya tsayar da digadiganmu akan musulunci. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya kare mu daga shaidan, daga sharrin shaidan. Mun gode Allah, mun gode kwarai da gaske da ilimi da muke ta samu. Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da shi. Allah Ubangiji ya taimake mu a albarkacin wannan wata. Mun sami lakcoci masu amfani tun daga na farko da malama Maryam ce mana akan gaskiya bana nan madin da aka yi, sannan malam Nur ya zo yi mana akan kafi, duka ya gaya mana abubuwan da suke cikin suratul kafi, sannan liman ya zo yi mana zancen a ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma wannan malamin namu kuma ya zo ya gaya mana menene ma addinin musulunci, kuma shine addini. Saboda haka alhamdulillah, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri albarkacin wannan wata. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, Allah ya ji kan walidanmu, Allah ya musu rahama, Allah ya saka kowa da alheri. Ummal Riyad, Allah Ubangiji ya saka mata da alheri, Allah ya biya mata bukatunta, Allah ya sa mu gaban da duniya lafiya, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da mazajenmu da dukkan waɗanda muka rasa. Allah ya ba mu albarkacin wannan wata, ya sa ibadunmu karɓaɓɓu ne. Allah mun gode maka, malam ba abin da za mu ce sai godiya. Allah ya saka da alheri. Muna fata Allah Ubangiji ya raya mu zuwa wani shekara, muna da yawan rai, ba za a gaji ba, za mu sake neman malam ya sake zuwa yana ba mu wannan lakca. Allah ya saka da alheri. Mun gode kwarai da gaske. Masha Allah. Da akwai wadda take da tambaya za ta insha Allah. suna ba su na sallah kuma na kalle na sallah kuma lokacin musulman suka kawo mana jinci da ya gode wasu abubuwa sannan idan an yi cin abinci a ofis aka kaɗu gaba ɗaya a cikin abinci kuma na ji wasu malamai suka yi bayanin cewa idan kana cin abinci tare da wanda ba musulmi idan ka da ɗauke hannu kai ma ka ɗauke saboda wai abincin nan yakan zama tsutsa da ya bar maka abubuwa kada ka yi zai za ka ɗauke shi ne fi so malami da ƙarin bayani kan wannan da ofis ne kuma yin da za a yi gaskiya za mu yi mutum da su da shi idan an kawo da su da su yi yakan zama wani abu sai a ce ana kawo matsala a kan kaka a cikin wani abu so da ana yi mana ƙarin bayani kuma ne ya mafuta ne ya kuma ne a matsayin da su ne ya fi a wani wani assalamu alaikum
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan tambaya ce mai kyau game da zamantakewa wurin aiki ko makwabtaka da wanda ba musulmi ba ko kirista ko kuma ma wanda ba shi da addini. Musamman kiristoci akwai abubuwa da yawa da muka hada da su a cikin addini. Misali ko da a cikin Bible Jesus kafin ya ci abinci sai da ya yi blessing abin da zai ci, to mu ma muna yin bismillah, su kam za su ce in the name of Jesus, haka suke cewa. Saboda haka wannan sun yi shirka a karin farko na cin abincinsu. Maganar in an ci abinci da su ko in sun ɗauke hannu a ɗauke, gaskiya ban san wannan ba, sai dai abin da nake gani a wurin aiki ba wani abu da za a nuna musu, sai dai a nuna musu hali mai kyau, wanda wannan kuma ba zai sa a biye musu a wani abu da ba daidai ba zai sa a ci abincin kirsimeti ba. Wasu za su ji wani iri idan kirista ya ba su abincin kirsimeti, ya ce mutum ya ce ba zai ci ba, zai ga kamar kiristan zai ga kamar bai ji daɗi ba ko wani abu. Ni na taɓa yin aiki a PZ a Jos shekara kusan 10 da ta wuce, aka kawo abincin kirsimeti da wasu lemuna da wasu abubuwa a ofis aka rarraba. Na ce musu ni gaskiya ba zan ci ba. Suka ce me yasa? Suka ji haushi ma. Na ce musu gaskiya baya cikin addinin ku, wannan ɗauko shi kuka daga maguzanci. Saboda haka na ba su aya cikin littafin Jeremiya sura ta 10 aya ta 2 da ta ce kada a bi hanyoyin maguzawa ko wanda suke bautar wani Allah. Kuma wasu a lokacin suka yadda, da sallah ta zo ma na ba su nama suka karba, ba wanda bai karba ba, wasu ma ca suke in ba su. Kuma na gaya musu ga mahallin hilayya, ga inda aka bayyana hilayya a cikin Inna Adaina sura ta 110 ko da 9 a cikin Alƙur'ani, sura ta 109, Inna Adaina kalka sarrafa salli rabbika wani har ina sha naka wal abtar. So wannan nahar din shine layya. Kuma ne musu bayani, wasu ma suka fara ma bibiyar addinin suna kula da shi. To wannan idan mutum mai fahimta ne, musamman mutumin da ake da shi a ofis, ya iya karatu, ya iya hira mai wato hirar da za ta zama ta fahimta, ba zai ɗauki an tsane shi ko an yi mar abu kaza ba. Tunda ko Bible ya ce seek the truth shall free you, aka ce wai ka dubi gaskiya ko ka neme ta, ita ce kawai mafita. So wannan shine abin da ya kamata, sai mutum ya dan yi homework, ya dan bibiyi ya addinin sa yake, ya kazan su, ya san a littafin su ma wannan abin da suke kawowa baya ciki, kamar Kirsimetin ko wani abu. Magana cin abinci, zaka iya bashi abincin sallah, tunda mu halal ne a wurin mu abincin sallah. Abu ne mai kyau ka ba wanda ba musulmi ba abinci ko wani abu wanda zai amfane shi, ko wani magana wanda zai ji daɗin ta, muddin maganar bata saba wa shari'a ba. To wannan ina ga shine abin da zai sa shi ma ya kwadaitu. Kuma za a iya bashi, wani kirista ya taɓa yi waya ana magana akan azkar na ran juma'a, ranar da su malam Nazifi Inuwa suke, yayyo waya kullun yana kama rediyo sai ya ji an ce ga addu'ar tashi daga bacci, ga ta shiga ban daki, ga ta kaza, ga ta shiga gida, ga ta zama, ga abubuwa da yawa. Sai ke mamaki, ce wannan wani irin addini ne, komai da addu'a a ciki? Sai ce to lalle wannan kam zai bibiya, ya dan yi bincike. Kawai ana waya ta waya ya musulunta ma, sai bugo waya ce gaskiya shi yana so ya karɓi wannan addinin, tunda komai gashi cikin tsari, komai sai an yi kaza. To tsarin da addinin musulunci yake da shi, in suka ji wannan abun sai su ji ma ai su da kamar ba da rai suke rayuwa ba, sai su ga suna cikin wani jahilci da duhu, wanda yanzu ne suka ma zama ma suna ma rayuwa mai kyau. Da yawa sun yi wannan. Yawanci in mutum zai musulunta sai ya kuka, saboda ya bar wani abu da bai taba zaton ba daidai bane, yanzu kuma ga abin da ya fi shi sosai 100%. To wannan insha Allah ana mu'amalantar su da abu mai kyau, ana ƙara yi musu bayani akan gaskiya. Ko mutum ya ji haushi a karan farko dan ka bashi ayar littafinsa, to daga baya in mai tunani ne zai gane, ko ba mai tunani bane, lakum dinukum waliyaddin, kowa ya addinin sa, amma babu cin mutunci ba fada. Allah ya sa mu dace. Masha Allah, wala Allah ya saka da alkhairi. Ba sani ba ko da wani mai tambaya? To masha Allah.
yanzu daga ƙarshe za mu saurari jawabi daga 'yan kwamiti na CWC na ga ya shigo yanzu, wato Baffa Abubakar, wanda zai mana jawabin godiya saboda wannan lakca da aka fara tun farkon Ramadan har zuwa yau. Saboda haka za mu gayyaci Baffa Abubakar ya zo ya mana jawabin godiya. Baffa Abubakar, bismillah. Jama'a assalamu alaikum. To alhamdulillah godiya ta tabbata ga Ubangiji Rabbil Izza. Mun gode Allah da Allah ya nuna mana wannan wata farkonsa, kuma Allah ya kawo mu ƙarshensa. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara wa annabi ɗaukaka da wasila. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ban mu tare da shi. Mun gode Allah da Allah ya haɗa kan 'yan uwa, har Allah ya kawo mu wannan lokaci da 'yan uwa suka samu dama, aka samu halartar wannan bita. Allah mun gode maka. Mun gode malamai da Allah ya ba su iko, ya ba su dama, suka zo suka fahimtar da mu, suka ba mu ilimin muka iri daban-daban tsawon wannan lokaci. Muka sha ilimi iri daban-daban. Mun gode Allah ya saka muku da alkhairi. Iyaye da suka shirya suka tsara wannan abu, wannan mahadara, mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa a mizani. Iyayenmu da muka rasa, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Su ne ginshiki na wannan zumunci da wannan irin lokaci da Allah ya kawo mu cikinsa. Mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. 'Ya'ya da jikoki, mun gode muku da Allah ya ba ku dama, kuka samu damar halartar wannan abu babba muhimmi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan kwamiti da suka tsara wannan abu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba ƙaramin abu ba ne gaskiya. A kullum muna faɗa, in na je wajen wani babban yayanmu Alhaji Zubairu, sai ice mata sun ɗauke komai, mata sun tafi da maki, sun tafi da komai. Ba mu taɓa tunanin tsara waɗansu abe-baɗe ga 'yan uwa da zuri'a da jama'a irin wannan kamar yanzu abinda matan nan suke yi ba. Ubangiji Allah ya muku sakayya da gidan aljanna. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ta haɗa wannan zuri'a tamu. Allah ya ba ku lada. Kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya sa mu je mu tarar da iyali da gidajenmu kowa lafiya. Allah ya saka da alkhairi, a sha ruwa lafiya. Na gode. Masha Allah, Baffa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukuci da gidan aljanna. Yanzu kafin mu rufe, za mu rufe taro da addu'a. To, masha Allah, yanzu za mu rufe taro da addu'a. Sallu ala nabi. dukkan bukatunmu Allah ka biya mana, masu yi mana wasiya da bukatunsa Allah ka biya musu, Allah ka biya namu bukatun.
wanda kake wa rahama da gafara cikin wannan wata ubangiji Allah ka sa da mu, Allah ka karbi ibadunmu, Allah ka karbi azuminmu, Allah ka karbi sallolinmu, Allah ka karbi karatuttukanmu, Allah ka sa mun yi dace da daren lailatul qadari ubangiji Allah ka sa mun yi dace da daren lailatul qadari. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, kuma da muke da lafiya Allah ka inganta ta mu, wanda cuta ce ta adali da mu da su Allah ka ba mu cika da imani. Dukkan wanda ba shi da lafiya nan Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta lafiyarsa ubangiji Allah ka inganta lafiyarsa. Wayanda muka rasa tun daga waccan shekara zuwa yanzu ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka daddada rahama a kabarinsu, Allah ya sa kabarinsu ya zama rawdun min riyadul janna. In ta mu ta zo Allah ka ba mu cika da imani ubangiji Allah ka ba mu cika da imani. Wanda ya mana wannan extension na wannan hall din ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi, ubangiji Allah ka yi masa tukuici da gidan aljanna, bukatunsa Allah ka biya masa, abin da yake damunsa Allah ka maganta masa, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa lafiya. Wanda ya sa mana wannan fankoki shi ma ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi, bukatunsa Allah ka biya masa, abin da yake damunsa Allah ka maganta masa, ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya, ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مفتلا إلا عافيته، ولا مقتلا إلا سلمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح، ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الله يسعدك على الخير. رحمن يا رحمن